Realcikawa on the mic. Alongside official prince. Sai da ku gayu ana mugun tare. Mr. Ben on the mix. Let's go. Kaza. Wayo kaza. Mama mikon kaza. Gaye ga kaza. Ke zo ki ga kaza. Wayo kaza. Yau Happy Sallah muka zo ni mama kara min miya. Ga wasu kaji bankare masu kama da sutocin India. Kai yau ba lafiya. Kamar na fada rijiya dan daɗi ku zira mini igiya. Ga kajin Somaliya. An fige min tun jiya kajin babu irin su a nahiya. Addu'ar da nake mana Allah ya maimaita mana irin sallar bana a ƙara sassoya mana ai na san sai kun tuna a siya mana wanduna ko kuma a bamu kyautar riguna mai manyan aljihuna dan kajinmu su zauna a lunguna da Realcikawa da ganguna kai ku mikon kazan dan na ji daɗin doko ganguna kaza wayo kaza mama mikon kaza gaye ga kaza ke zo ki ga kaza wayo kaza ku zo kuma taka ku zo kuma more ku zo kuma cashe dan yau take sallah dan zubo plus ne zalla saboda murnar sallah kai wallahi tubarkalla mun saka kayan sallah muna ta yawon sallah ko ina murna sallah ana ta bankar kaji zalla saboda murnar sallah gaske mun ci kaji la'ila kai alhamdulillah ga 'yan mata sun yi kwalliya Fatima binta da Aliya sun fito suna dariya duk sun sako a baya dan na sa jallabiya official ne da Realcikawa suka zo murnar sallah mai gayu barka da sallah 'yan mata barka da sallah kowa barka da sallah happy sallah kaza wayo kaza mama mikon kaza gaye ga kaza ke zo ki ga kaza wayo kaza. Shout out to all my niggas and shout out to all my fans. Shout out to you my manager Abi Zamani.